Gargada hanyar ƙasar doguwa sai an jira dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada on set of Gargada. Hey. Action! Yayi sa. Ke. Steady. Madam me tsugunno? Tsugunno gome? Ɗaya ka. Ni ne tsugunna. Kada jin ka bacci take yi. Haka. Kai mata. Sun baka tsoro, ɗaga da gudu. Wallahi. Gari. Akwai jamaras. Illa wuri ba dawo. A wait a minute. Nura, da kawai ko waka, juya kana kallon su. Roll. Action.
tura suke rubutu haka yake haka su ma suke an ji jiki na kowa international. Bakayoko! Yaki! Kan! Kace! On set of Gargada. Eh. Hey. Action. Yes, Okay. Ready. Madam me tsugunno? Tsugunno ko me? Ɗaya ka. Ni ne tsugunna. Kada yajin ka ai bacci take yi. Haka. Daga da gudu. Wallahi. Gari. Akwai jamaras. Me za a gudu ba dawo? A ver, aumenta. Lura, da kawai goma ka, jiya kana kallon su. Roll. Action.
da rubutu haka yake haka su ma suke tuwo An ji jiki. Na kowa international. saboda ka san ko sai ma kake kuna sake zuwa ku dawo Abin Bakayoko! Yaki! Kan! Kace! on set of Gargada. Eh, Hankali na akan ku yake yi. to kowa sai ka fara saboda kamar ina su biyu ku tumi da shaka kafa dan Allah wai zan yi framing ka san me yake mun ne framing nan gurin zaka zo ka tsaya mu baya ka dan zaka wado mu ko kana kallon sa Zo ku dan ka da kallon da kuke ba sa tsayar kuna da da kuke wasu akan framing Uy baya. Uga para kuai ka para. Uy baya. Yai. Yai. Roll. Action. Yai sa. Okay. Very good. So, yo baya. Wajen mai tsugunno? Yo baya sosai. Tsugunno ko me? Daya ka. Shi haka. Ni ne tsugunna. Kada yajin ka ai bacci take yi. Haka. To nuna juya on action juyo ka. Sasai. An na bayan ma. Eh, ai ba ta da. To, sun baka tsoro daga da gudu. Wallahi. Very good. Da ko jamaras. To wanda ku dan yi mun. Me za ya gudu ma dawo? Za ku dan yi mun in na ci ku dan yi sai kun na ku sai ku ya dare nan. Zan dauka har gudu ku zuwa ke. Kuna gane mushin da kaje? Sai zan ga masa. Ke fara ran. Ku ne. To, In za ka sha yi kwana. baya wai inda cika sai ka da yo baya. Kai ma yo baya sosai. To. Jika. Ya ka, yayi. Roll. Action muje nuna fada. Awai da zo da. Action fada. Jika. Ko tsaya, ka ji mota tsaya. Abe da manta. Me ya problem din arewa su ne? Sun baka mutane. Me yasa ka duba mana? Ya kamata a ce sun baka. Nura, da kawai gowarka, juya kana kallon su. Roll. Action.